Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau zan koya muku yadda za ku tura saƙo guda ɗaya zuwa mutum 100 ko sama da haka. Saboda idan ka yi la'akari ga yadda za ka tura saƙo 5 ne yake shiga. Kun ga mun danna wannan mun ɗan shiga wani busy ne. Mun ɗan danna saƙo guda 5, in muka danna na 6 zai kawo mana ba za mu yi ba. Kun gani you can only sharing with 5. Sai mu dawo, yauwa in muka dawo sai mu copy ɗinsa can sama. Yauwa sai mu danna saman nan inda kuka ga kibiya, sai mu danna new broadcaster ɗin. Yauwa sai mu daddanna su duk wanda muke so mu turawa. Yauwa kuna dai gani ko? Yauwa in muka daddanna ku daure ku danna mana subscribe da like da share domin ƴan uwanku su amfana. Yau kun ga mutum 19 muka ɗauka, sai mu danna kun ga mene ɗin nan ne ko? Yauwa sai mu danna saman mu gani mutanen ne, ba za mu goge ba. Sai mu danna saman mu gani mutanen ne. Kun ga dai mutanen da muka ɗiba. Yauwa sai mu fito. Yauwa sai mu ƙara shiga dai mu goge kawai, tunda ba turawa za mu yi ba, kawai an gwada muku. Yauwa sai mu shiga mu danna delete broadcaster list ɗin. Yauwa mun gode, ku daure ku danna mana like da subscribe da share musamman ma